Munir Ali Isa ne Saddam SD da jigo mai waka kuma sinabi na zo Rabbi ya fi mana zanaban mu yajja mana yanzu korona ta zama matsalar duniya mafita ɗaya ce aikin mu zami wa gyara tabaraka sarki mai mulki tutal mun ta sha'u wa haku gwani sarkin mulki rabana roƙonka nake ka sanya cutan nan ta sauki coronavirus ka samu bana famar raki cutar nan ta yi yawa zunubanmu ya ja mana rabana duka mun tuba jalla ya fi mana an ce mu zauna gida amma yunwa ta hana Allah kawo sauki a dukkanin duniya rabbu mun dangana wasu shan giya ka kisa da sace mutane akan duniya zunubi yayi yawa sabon mu yadda mana yanzu korona ta zama matsalar duniya mafita ɗaya ce aikin mu zami wa gyara Allah mun sani bayan ka yau mai wuta komai in ka so za a yi shi in ka hukunta roƙon da muke rabbana ka cire ta cutar corona da na gani na masu tsafta cutar corona Allah zai sauƙaƙa Rabu ya fi mana zanabanmu sun ja mana yanzu corona ta zama matsalar duniya mafita ɗaya ce aikin mu zami wa gyara COVID-19 bawa saba ce ba wa'ansu suna cewa ba gaskiya ba ce ba ƙarshen maganar ba za a yi manna ƙarya ba ni gwan na faɗi ganin ta ba zai yi kyawu ba